'Yan uwa na je awai, ga kaɗan daga abin da na ɗauko muku, sannan kuma da ƙorafin da nake tafe da shi a kai. Ya mai miki hoton. Ya mai miki hoton. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد مجموع الشؤون ومانع السر الموصول وعلى آله وصحبه أولي الفضل والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا مسويا أهل طريقة التجانية ينفذ شو إبراهيم يسأل الله تعالى ناجي أوي كرم شيخ محمد بن أنتي shugaban majazubai. Amma kafin in ci gaba da bayani na, zan so ku biyo ni ku ga ya tafiyar nawa ta kasance. Miki hoto? Ya ƙara bokanci. Shehu Tijjani, alƙawarin da kuka ɗauka da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ya sallallahu na faida ga baki ɗaya. Gaskiyar magana akwai sauran aiki ɗimbi. A cikin tafiya na awai, na ga abun takaici, abun mamaki, abun da sai da ya saka ni kuka. Menene wannan? Shabab, samari, matasa. Tun da na je garin nan matasa nake gani aƙalla a lalace sun fi mutum 500,000, kuma sun je ne da soyayya, makauniyar soyayya. Na ga wanda suka tafi a ƙasa. A cikin mutanen da na yi magana da su akwai mutanen da suka tafi tun daga jihar Zamfara, Sokoto, Niger, Nasarawa kanta, wasu da ƙafa. A motar da muka je sai da muka ɗebo wasu akan motar, saman bodin motar, saboda ba su da ma kuɗi, kawai tsantsar soyayya da gazgata abin da suke yi kenan. Amma haƙiƙanin gaskiya jagororin ɗariƙar Tijjaniya tun da kan muƙaddamai, shehanai, wallahi akwai aiki a gaban. Dalilin da yasa na faɗi haka, wannan matasan da kuke gani kuke wofantarwa,
su ne shugabanni wata rana. Za a waye gari ku jagororin babu ku, ko da akwai ku tsiraru ne kuma a lokacin ba ku da ƙarfin hanawa ko sakawa a yi. Ko ba komai akwai rauni na tsufa da shekaru nake nufi, wanda zai hana ku taɓuka komai. Wannan matasan da suke wannan abun a yanzu su ne shugabannin wata rana. Shehu Ibrahim Niasse radiyallahu ta'ala anhu yana cewa muridaina su ne jagororin al'umma. To wannan matasan ta yaya za su zama jagorori idan ba ku kama hannunsu ba? Duk abin da kuke tunani na kamar ai shashashu ne, wa ya mutu wa ya dawo, ai ba ma tare da su, ana ta kumfan baki, wallahi al'azim cikin ku suke, kuma dole 'ya'yanku ne, saboda suna ittikafi da su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne kuma 'yan faidar Shehu Ibrahim, kuma jagororin da ita kuke tutiya. Wai Bahaushe yana cewa hannunka ba zai ruɓe ba ka datse shi ka yar. Kuma ɗa in dai ɗanka ne dole ya amsa sunan ubansa. Jagorori Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim ya rene ku, magabata sun rene ku reno na Allah, reno na soyayya don kuma ku renar da wasu, ku reni wasu. Ba su wofantar da ku suka watsar da ku ba. Ni a nawa tunani, a tawa shawara da 'yan ƙananan shekaruna, wannan mutanen su Shehu Muhammadu ɗan Anti da mabiyansa ba abun zubarwa ba ne a bola, abun a jawo su jiki ne, saboda da tsantsar soyayya suke aikin nasu. Idan ka je aure za ka ga babu wurin kwana, babu abinci mai daɗi, ba ɗin ta yi yawa, amma kowa kuma yana farin ciki. Ku ajiye haukansu gefe da rashin iliminsu, ku yi amfani da cewa soyayyan da suke yi. Na ji wata kissa na wani bawan Allah da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina so in karɓi addininka, amma ina yin wasu abubuwa guda uku wanda ba su da kyau, kuma ban ji zan iya dainawa ba. Sai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, menene waɗannan abubuwa? Sai yake cewa, ina zina, ina shan giya, ina ƙarya. Sai Annabi ya ce masa, zan baka addinin musulunci amma ina so ka daina abu ɗaya cikin wannan abubuwan. Sai yake cewa, menene ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Sai Annabi ya ce, ina son ka daina ƙarya. Sai ya ce, in dai wannan ne an gama. Sai ya tashi ya aka bashi, aka laƙana mai addinin Allah, kalmar shahada, ya tafi. Ya je zai yi zina, sai ya ji a ransa cewa idan ya yi zinan nan Annabi ya tambaye shi, kuma ba zai ma Annabi ƙarya ba, kuma sai Allah ya saka masa kunyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya fasa. Ya je zai sha giya, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji tuna cewa idan Annabi ya tambaye shi yau me kai, zai gaya masa ya sha giya, ba zai iya ba, yana jin kunyar Annabi sai ya fasa. Sannan a hankali sanadiyar ƙaryar ya daina shaye-shayen, ya daina zinar. To idan kuka duba wannan mutanen da ake cewa 'yan haƙiƙa, 'yan haƙiƙa, ba komai ba ne a cikin zukatansu face soyayya. Ka ajiye karatun addini da me ba san shi ba, ko da sun san shi ba aiki suke da shi ba, su dai soyayya, abin da suka ji an faɗa soyayya. Shehu Ibrahim yana cewa, man la lahul fana fina la yablugul munafina. Wai wanda bai yi fana'i a cikin mu ba, to ba zai riski komai daga gare mu ba. To amma wani irin fana'i? Fana'i shine ka bi sahun jagoranka, amma duk a ajiye wannan karatun, tunda da soyayya suka zo. Kuma mutanen nan ba za su zo gaban ku jagorori su yi shaye-shaye ba, ba za su zo gaban ku su yi zina ba. Kaga kenan suna kunyar ku. Kuna da damar ku sa su, kuma kuna da damar ku hana su. A nawa kira da tuni da nake wa shehananmu, me zai hana ku jawo su tunda akwai soyayya?
wallahi samun mai irin soyayyarsa a duniyar nan sai an duba, dan da gaske suke yi. Me zai hana a jawo su? Ga dai soyayya ga alkunya, ba za su iya yin duk wannan abin da suke a gaban ku ba, sai bayan idon ku, sai dai a zo a gaya muku an ji sun yi kaza an yi kaza. Idan kuka jawo su, kuka zauna da su, kuka ji matsaltsalin su, kuka nusar da su me ya kamata su yi, ina ga da tafiyan za ta gyaru. Kuma da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu zai yi alfahari da ku, Shehu Tijjani zai yi alfahari da ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah da manzansa duka za su yi alfahari da ku. Amma idan kuka watsar da su, ɓannar fa ba idan har ɓanna suke aikatawa ba za ta tsaya ba, za ta ta hauhawa ne, za ta ta ruruwa. Saboda wallahi dukansu matasa ne, kuma su ne jagororin wata rana. Yadda kuke lidodi a yanzu zamanin ku, su ma zamanin su zai zo. A haka za su yi jagorancin, a haka za su gaya wa, a haka ɗariƙar Tijjaniyyar za ta ci gaba. Wallahi sai an tashi da gaske. In dan karanci, garin Awai gari ne na suna da son baki. Wannan mutanen suna haba-haba da kowa ya zo, kowa ya zo, kowaye, ba ruwansu da kai mai inkarin abin da suke yi ne, ko kuma kai musulmi ne, ko kai ɗan izala ne, ko kai kirista ne, ko kai pagan ne, suna maraba kawai a yi soyayya. Ba san wani abu ba sai wannan. In ka zo musu da wani karatun ba su san shi ba. To da za a yi amfani da soyayyan nasu a ɗora su akan gwadaban tafarkin Shehu Ibrahim, da duk wannan hayaniyar da ta kau. Kwana biyu bacin maulidin ƙasa ko kafin maulidin ƙasa da aka yi Katsina, na ga wani bidiyo na wasu yara ƙananu suna sallah, suna kiran Shehu Ibrahim a cikin sallar, wanda ba ma dai sallah suke ba, suna dai abubuwansu. To irin wannan yaran sai dai ka ga shehanan ko kuma wasu 'yan midiyan ɗariƙa suna ɗauko bidiyon su suna ɗorawa suna maganganu, wanda abun kunya ne a ce wai kai ɗan da'irar ba zuwa kai ka kira su ba, ka ja musu kunne, wai yaɗawa kake. To me kake yaɗawa? Wane saƙo zai isa wurinsu? Ba zai je ba. Kai ne ɗan ɗakin ku, kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ya yi abin da ba daidai ba. Ba midiya za ka fito ka zage shi ba, ko kuma ka nuna aibinsa. Wani bai ma gani ba sai a gurinka. Nemansa za a yi a zauna, a yi zama da shi, a gyara, a nusar da shi, a ɗau nauyinsa. Wallahi idan ka je wajen wannan mutanen za ka ga ba komai, ni a nawa tunanin ba komai ba ne yake ruɗansu, rashin aikin yi, rashin madogara, rashin waye zai riƙe hannunsu ya nuna musu hanya. Makauniyar soyayya ce a tare da su tsantsa, kuma an watsar da su kamar ɗa ne, sai uba ne afuwan, ya haifi ɗa sama da 30 ko 40, bai san cin su ba, bai san shan su ba, bai san karatun su, wanda haƙƙinsa ne Allah ya ɗora masa. Ya zubar da su a wofance. Yaro ya tashi wani yana baban bola, daga baban bola ya koma sata, in ya ga abin wani ya ɗauka, kuma sai ka ji uba ya fito yana zagin yaro, ya lalace ɗan banza, waye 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 waye. Bacin aikin nasa ne, wallahi sai an gyara. Wai idan suna da laifi, ni ina ganin a da'irar nan laifin ya fi yawa. Na ga wani abu a ƙasar Burkina Faso, akwai wata ƙungiya da suke cewa ABBPS. Ita wannan ƙungiyar matasa ne shabab wanda sun ɗan yi karatu, wasunsu sun tafi Misira, wasu Senegal, wasu Morocco, wasu Najeriya da sun je sun yi karatun addini, sai suka zo suka zauna suka buɗe ƙungiya. Wannan ƙungiyar ta da'awa ce. To amma ya za a yi a magance da'awar? Matsalar menene ƙorafin ɗan adam shine ci da sha. Za a samu a haɗa kuɗi, ya ka junansu ba, ba wai gwamnati ko wani suke jira da zai taimake su ba. In ka kawo alhamdulillah muna maraba, in ba kawo ba mu ma muna hustle, za a taru
a haɗa kuɗi a yi wa wanda ba shi da aure aure, a riƙa ɗaukar nauyin abincin gidanka. Abin da kawai ake so da kai yaɗa manufar addinin Allah. Cikin ƙungiyar akwai Tijjanawa amma kawai musulmai ne kowa ba ruwansu da sashi. To irin wannan haɗin kan da muna da shi a nan, da wasu matsaltsalinmu da dama mun fi ƙarfinsu. Da wani abu wani bare bai isa ya ɗaga hannu yatsa ya nuna mu ba, saboda mun zama tsintsiya maɗaurin ki guda. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kada ku rabe. To idan aka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to za ka ga duk yadda aka yi ba za mu girgizu ba. Wanda muke gani ba namu bane sun saba da tafiyar mu, amma tunda suna son mu, wanda duk yake son ka za ka iya tankwara shi. Shi masoyi na haƙiƙa duk abin da ka yi daidai ne. Shi kuma maƙiyi ko daidai ka yi ba daidai ba ne. To shi masoyin da yake son ka na haƙiƙa jawo shi ake a nusar da shi kaza da kaza da kaza da kaza. Da yau a ce an waye gari irin su Khalifa Sunusi Lamido Sunusi radiyallahu ta'ala anhu, irin su Khalifa Malam Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi, irin su shugaban majma'u Sheikh Tijjani Sani Awwal, irin su shugabannin Ansar Tijjaniya, duk dai jigajigan jagororin ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya za su riƙa shiga lamarin wannan mutanen. Me matsalan ku kaza? A je a ziyarce su, a zauna da su. Mutane ne fa, ba wai wasu dodanni ba da za a ji tsoron su ko makamancin haka. A je a zauna da su. To ku 'ya'yanmu ne, muna ganin abubuwan da kuke yi, amma mun yarda da soyayyan ku masoya ne. Shehu Ibrahim yana son ku, kuna son shi, amma kuna sane da cewa Shehu Ibrahim shi ma ga yadda yayi ga yadda yayi. Cikin hikima da siyasa sai ga wasu abubuwa da yawa an yi maganin su. Afuwan, hadha wassalam. Wanda suka ji inda na yi kurakurai a yafe mu. A matsayina na ɗan ƙaramin almajirin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, masoyi. Hadha wassalam.